wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da alaramma da duk mahalarta wannan tafsirin. Allah ya ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana, ya ji kan iyaye, ya ƙara ma mahaifiyar malam da na alaramma lafiya da imani. Shi aramma yana da mahaifiya a raye, ni ba ni da shi. Allah ta'ala ya gafarta. Wannan dan uwa Aliyu Bambale Zaria takardar na da tsawo, yana roƙon inda hali a rika yin tafsiri a wannan masallaci ko da sau ɗaya a wata bayan Ramadana in Allah ta'ala ya kai kwananmu. Na san kowane shekara akan ba da shawarin haka, amma yin hakan ya gagara. Yana roƙon ko da Lahadi na ƙarshen wata a rika yi, to za mu duba yiwuwan haka. Idan Allah ta'ala sa mai yiwuwa ne, za a sanar da hakan kuma za a gabatar. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum